Barkanmu da dawowa cikin wani sabon bidiyo a wannan darasi namu na HTML. A darasin da ya gabata mun ga yadda ake sanya hoto a website. A wannan bidiyo za mu yi magana yadda ake sanya image caption, wato yadda ake sawa image caption, wato za mu ce bayani ko kuma saƙon da hoton ke ɗauke da shi. Misali yadda ake rubuta caption, ana rubuta shi ne a cikin tag na caption. Za mu rubuta pig haka nan, pig caption haka nan, yana da closing tag nashi haka nan. To a nan za mu rubuta caption na hoton. Misali yanzu mu rubuta yarinyar da ta zo ta ɗaya a tsere. Misali kenan nake ba mu, na sa a tsere. Misali, bari mu zo mu yi refresh ku gani. Kun gani? Yarinyar da ta zo ta ɗaya a me? A tsere. Ga shi nan wannan shi ne caption ɗin da muka ba shi. So sannan za mu iya da wannan hoton da wannan caption ɗin, domin mu sanarwa da browser akwai alaƙa tsakanin waɗannan abubuwa guda biyu, za mu yi amfani da wani tag da muke ce masa figo, domin mu sanya da shi hoton da kuma caption ɗin a cikinsa. Bari in goge wannan heading 2 ɗin ku ga abin da nake nufi. Yanzu misali, za mu buɗe tag ɗin a nan, mu saka figo haka nan, sannan mu zo mu nan ƙasa, sai mu saka, sai mu rufe tag na figo namu. Kun gan shi? Kenan da wannan tag ɗin, wannan image tag ɗin nan da wannan suna cikin wannan figo ɗin. Open tag na figo da kuma closing tag na figo. Domin sanarwa da browser cewa wannan caption ɗin na wannan image ɗin ne, kuma akwai alaƙa tsakanin hotunan, akwai alaƙa tsakanin wannan rubutun na ƙasa da hoton da ke samansa. Wannan shi ne yadda ake sa caption a website.